Hello everyone, as unknown, my name is Jafar Idris Aliyu. Wa fatan alkhairi da fatan kasancewa da mu a wannan lokaci. So da wannan lokacin ne zan sanar muku yau ina so in kawo muku akwai wasu chat da muke yi da telegram. So yau zan nuna muku yadda za ku caccanza musu background. Insha Allah zan nuna muku yadda za ku canza theme din cikin su koma wata kala. Insha Allah ku kasance. So kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana liking, ku share ta others friends ɗinku saboda mu tabbatar kuna jin daɗi. Ku yi comment, mun gode sosai sosai. Bari mu je kan telegram. Abinda za ka yi kana shigowa cikin telegram gashi nan. Duk fari ne, duk inda za ka shiga fari ne ko menene ko waye. So abinda za ka yi, za ka iya janyo gefen nan, za ka iya zuwa kuma ka danna wannan yanka ɗin, wannan yanka ɗin guda uku. So da ka danna zai kawo kalan. Shi telegram gaskiya yana zuwa da yawa wanda za ka ƙirƙira da kanka. So abinda za ka yi shine guda ɗaya. In kana so ka canza wannan application ɗin sai ka zo nan. Gashi nan kana so ka canza mai background ɗin kawai cikin hanya mai sauki. Sai ka zo nan cikin wannan wata ɗin nan da ya kaga shi ne ya kawo hoton wata. Kana pressing ɗin sa kun gani subhanallah. Alatul kawai ya canza, directly ya canza. So idan kuma ba wannan kalar kake so ba, za ka iya zuwa ka canzo wata kala. So za ka zo setting ɗinka, kana shiga setting gashi nan ya kawo information ɗinka gaba ɗaya. So za ka zo chat setting ɗin nan, kana shiga chat setting wa'inda kuka gani duk background ne wa'innan duk wannan. So kamar wannan classic ɗin bari mai phrasing ɗinsa kun gani ya canza. Bari mu ƙara canza wannan kun ga ya canza. Kun ga wani, kun ga wani, kun ga wani. So kuma ga wa'innan da yawa. Sorry mun fita. Ga dinnan su ne duk wanda kake so ka canza gashi nan za ku ga tsakiyar yana canzawa. Duk wanda kake so. Idan ma so kake ka canza kalar da kanka ina nufin ka sa kalar da kake so ka ɗan haɗa brown da yellow waje ɗaya ko ka haɗa yellow. Ya danganta da yadda kake so. To za ka iya zuwa ka yi creating da kanka gashi nan. Za ka janyo duk kalar da kake so za ka canza. Sai kawai ka yi saving ɗin shi a yadda kake so. Kun ga kenan ba wahala. Abu ne kawai duk mai sauƙi. Kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribing da comment ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode sosai sosai.